ina jin ku. To, ku haɗu da shi, ku ba shi, yana so. Baharu, Baharu. Ya ce yana so, tabbas. To, na gane. Duba ta san cikin kafin baratun da sai kere na. So, ta marganu margan ɗan jan da majikan gundumurki. Aikin ka yana kyau, ka isa da sako. Na gode. Saga na wala abu. Albishirinka. Goro, bari tas. Bari Allah. Wani labari na zo ma da irin abinci. Wani labari na zo ma da shi wani boka da aka gaya min. In ka kai mai 2000 za su koma 100 zai juya su. Lokaci yayi. Ai bari in muka ji za a tamba. In je ka nemo mana aron ko Ai ko to kudin rance. Na ai mota zan fara siya na gaya ma mu ringa yawo. Kaga ana da afa lissafa to ai ka bari ya kai kudin. mu je. Sai sun bota, Boga, ba a mana sallama a nan wajen. Duk ba a shari'a kan nan. Ba, kai. Ina jin. In dai abin da yake tafi da mu boka. Rayuwa ce ta juya mana. Kuma ya aka ba mu labarin kana juya kuɗi 2000 su koma 100. Shi yanzu muka zo ya kamata a ce mun kama wannan korafin. Ko Allah zai sa a samu wani magani da za ka ba mu. Hada wannan? Hada wannan. Hada. Me ka kawo? Nawa ne abin sadaka? Me za a juya muku? Kuɗi to ka san 2000 dai. muke so ta koma 100. In muka fara daga yanzu kenan kuma An gama? Za mu kama kwasomomi irin. An gama. Kuna buƙatar kuɗi? Za ku yi kuɗi. Za a halaka. Za a yi? Ai ko me za a yi? Ai ko me za a yi? Yau nan. Kuɗin kawai muke so. Arziki na ne. Za ku sa ƙasan makwancin ku. Ba mutumin da zai shiga. Kamar fulo? Inda kuke kwanciya. Haka ne. Za ku farka za ku ga kuɗi. Za mu turo margan ɗan jandanmu. Cika mana ɗaki. Aikin shi ne. Zan je na buɗe wani ɗaki na gyara shi yanzu. Za ku yi kuɗi. Suna buƙata. Kai musu. Kenan dora. Shede. Rada. Ko buru. Suna buƙata. Kenan dora. Shede. Rada. Ko buru. Ba a yi mana sallama. Ke tafi da kai. Oka ina so in yi kuɗi ne ka gane. Ba ka da magana. Ka gane. Na. Za mu yi maka. Kawai sai sai to waran gangaro kawai. Haka muke yin aikin mu. Muna tare da su, suna tare da mu. Muna ba su umarni suna bi. Muna yi musu suna yi mana. Me ke matsalarka? Kuɗi ne. Kuɗi nake so. Za ka yi. Me za a juya ma? Na so a juya min da 500,000 a koma miliyan 1. Za ka samu ƙoba abin da kake so. Ka zo da nauyinka. Na zo da nauyi na boka. Bukata za ta biya. Shi ke nan. Muna buƙatar kayan aiki. Faresi,
samu abin da ka zo da shi. Sun hana karɓa ji a nan. Shige nan barin ba mun gansu sun gan an musu. Za ka samu biyan bukata in ka tashi daga bacci za ka ga abin da kake bukata. Kasuwancinka zai haɓaka. Fita da baya. Bari su bari. Shige nan bari. Mun gama aiki. Dole ba mun koma wajen bokan nan ƙarya yake wallahi. Ƙarya yake. Maƙaryaci ne wallahi ƙarya yake. Kai, Sagir ko mun duba. Tashi. Babu kuɗi ba lauyoyi. Babu komai. Gaskiya ka yi sassafen na yi mun koma wajen boka. Zo mu je su. Mun gama aiki. Ba a yi wani sallama a Banda kai mana banda kai ne ba ai ya kun zan haɗa ku da aljanu ku ajiye zauna me daidai. ya bukata Na zauna magana za ta gurewa. me kuke bukata Zauna a fara mai bayani. Ka zo ka ba mu magani mun ba kuɗi maganin baya yi. Mun ba ka tukunnai, Kawai ka san yanzu da ko ka ba muka mu samu magani kuɗin ko ka nan ba mu arowa kuɗi. fa muka yi ba. mun ba ku aiki ba ku aikata yace aka ba ku ba mun ba ku aiki ba ku yi daidai ba mun ga kwanciyar ku ba ku da kulo Akan ku fulo ajiye muka aikin ku akan fulo Akan fulo mu ma kwanta boka. Aka gaya zan mana Ka zo wani kai wani. mana za mu ba ku aiki Mun fa san ba aikin sannan ku ba zai ko. cika za ku yi A zo a nemo mana wani magani. za ku bayar suna bayarwa suna bayarwa aikata shike da zan gaya musu sun tashi kuma sun tafi kayan aiki sun ɗauki sun tafi da su margari ɗan jan da muji kan gundumar ki aikin ka ne wannan ga nan sun tafi kabiru suka sa mun su a cikin kwalba a cikin kwalba ya kusa su